Assalamu alaikum. Ina kira ga maza da mata 'yan fim 'yan uwana. Ina tunatar mana duk da mun san cewa mu dankali ne shakushi ana son mu ana zagin mu. Abin da aka wa Maryam Butu ba mata adalci ba. Allah kuma sai ya saka mata. Me a nuna tsaraicin mutum? Me a nuna tsaraicin mutum? Dan ka nuna tsaraicin mutum, wallahi baka yi wa kanka adalci ba. Ubangiji Allah ya saka Maryam Butu. Kuma 'yan uwana ina kira gare ku mu kiyaye mutanen da zamu rika mu'amala da su. Wasu sun zo ne domin su cutar da kai. Ba duka ake son mu ba. Wani ya zo ne zai mu'amala da kai domin ya cimma wani burinsa. Wani ya zo ne mu'amala da kai domin ya biya bukatarsa. Wani ya zo mu'amala da kai domin ɗaukakar da Allah ya maka. Ba da gaske wasu suke son mu ba, majoratin mu kiyaye wanda za mu rinka mu'amala da su. Wallahi abin da aka wa Maryam ba mata adalci ba, kamata dini tuta. Duk wanda ya mata abin nan walau mace walau namiji, Allah gaggauta saka mata. Ina masu comment wanda suke ganin ko su shiga comment section din mutum su zo suna mishi wani comment na jahilci na dakikanci, ina daidai da ku. Duk wanda ya ga post din da na yi ko comment din da na yi bai masa ba, ya yi unfollowing ina. Kana gaya mun magana banza sai na gaya kakar da ta haifi uwar baban uwarka magana, kuma in yi blocking ɗinka. A gidan ubanku Allah ya ce a nuna tsaraicin mutum, sai ku dinga ci da addini kuna zaluntan kanku. Ku shigo comment section din mutum ku zo kuna mishi rashin albarka. Wallahi duk wanda sai ka ji sai mutum ya bada amsa, la yan fim fa ke fa yan fim ce zaki ba uban baban ka. Yan fim ba mutum bane, ko ba uwa bace ko uba bace ta haife shi, ko katanga ne mu da za ku ta gaya mana magana ku ce ba za a ba ku amsa ba, kawai ku ce yan fim. Duk ɗan iskan da ya shigo comment section ina mun magana banza sai na gaya kakar da ta haifi uwar baban ubansa magana, kuma yi blocking ɗinsa. You are very stupid.